Assalamu alaikum. Yau zan yi magana akan type of cryptocurrency exchanges da muke da shi a cryptocurrency. Muna da exchanges kala biyu. Muna da centralized exchange, muna da decentralized exchange. Example of centralized exchange shine irin su Binance, su KuCoin da su Paxful da sauransu dai haka. Binance da KuCoin su ne a popular. Muna da eToro amma muna ba amfani da shi sosai. Ana muna da Luno, duk centralized exchange kenan. Luno, Binance, KuCoin, eToro, Paxful suna nan kace-kace da yawa, amma dai na lissafa muku top 5 ne ni a tunanina. So muna da su ne a centralized exchange kenan. So centralized exchange yana nufin exchange din da akwai mai shi, akwai CEO, yana under wani ne, yana like wani ne ya creating din application din, kuma kudin ku yana like app din shi ne, ma'ana yana hannun CEO kenan. Kamar na Binance yana hannun CZ ne, mutumin nan na China. So centralized exchange kamar yadda na faɗa su ne yana bukata ka yi register, ka sa email ɗinka da sauransu, wani lokacin ma har da national ID card, because it's centralized, ana controlling din shi ne. Kamar bankin cryptocurrency kenan, kamar mobile app ɗin cryptocurrency kenan, su ne a centralized. Kuma muna da decentralized exchange kamar su blockchain, normal blockchain application ɗin. Idan mutum ya yi searching zai ga blockchain application. Muna da trust wallet, muna da metamask. Su kuma ni a category din decentralized exchange su ne wanda nake ganin sun fi blockchain, trust wallet da metamask. So decentralized kuma shine wanda babu wani wanda yake controlling din shi, babu wanda zai ce yanzu sai sama duk wannan decentralized din ba amfani da email, ba sai ka register ba, kawai kana shiga application din zaka calculation din wallet ko guda nawa kake so, za a dinga baka freeze din kuma za ga sai yana zuwa in the form of 12 words ne haka, zaka ka rubuta shine kamar password ɗinka kenan. Idan maybe ka canja wa ko kuma ka yi logout haka, wani lokacin kana zuwa kana sa phrase ɗin kamar yadda ka rubuta, za ga wallet ɗinka zai da, za ga asset ɗinka, kuɗinka. Ni a tunanina yanzu idan aka bar ni aka ce a cikin centralized decentralized wanne ya fi safe, ni a tunanina duka suna da advantage da disadvantage ɗinsu, amma ni decentralized ya fi, saboda cryptocurrency ma karan kanshi, saboda mai decentralization ma aka yi, you understand. Binance yanzu za su yi su decide din su blocking ma account, KuCoin ma za su decide su blocking ma account, kai wani laifi haka. Amma decentralized exchange babu ma wanda yake ma kallon abin da kake yi, amma disadvantage ɗinsu kuma za ka kai losing din phrase ɗinka, kuma za a yi hacking ɗin abinka easily. So idan wannan bidiyon ya taimaka ma, kai clicking din follow button. Nagode.